munafiki guda uku ne, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, ƙarya na ciki, wannan sifa ce ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlaf, saba alƙawali yana ciki, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Sannan kuma wa idza atumina khana, idan an bashi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. To duk mai irin wannan baka ce masa munafiki, sai dai ka ce mai siffar munafikai. In ko har ka ce munafiki sai ka ce wanda yake karamin munafici, wato wanda yake munafunci a aikace amma zuciyarsa garau take ta fuskar aqida da tauhidi da kadaitakar Allah. Wannan shine annifaqul amali. Amma na biyu shine annifaqul i'tiqadi, munafincin aqida, munafincin zuci. Wato a zuciyarsa ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, amma a baki yana faɗin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. To wannan munafunci, babban munafunci kenan, shine annifaqul akbar, wato babban munafunci. Mai irin wannan ba musulmi bane ba, ko yayi da awar musulunci. Dan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me wa ma hum bimu'minin, ya kore musu imani. Da yace wa ma hum bimu'minin, inda an ce wa ma hum mu'minina ma larabcin yayi. Ma anan gurin ta'amalu amalu laysa, hum din anan gurin sai zanto ismu ma marfu'un lakinnahu mubayyin ala sukuni fi mahallir rafi, sai zanto mu'minina shine mansub. Amma sai aka karo ba wa ma hum bi mu'minin li tawkidil ma'ana, dan karfafa ma'ana. Dan saboda haka Allah ya kore musu imani ta hanyar karfafa ma'ana, kasancewar jumla ce ismiya, kasancewar kuma ga ziyadatul ba a ciki. wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashurun. Da haka wannan shine munafunci. Allah raba mu da munafunci, ko karamin ko babban.